ko mun daɗi na soyayya aure shine cikar buri. Shamsuddini da Fatima sun yi aure muna murna. Ko mun daɗi na soyayya, ko mun daɗi na soyayya aure shine cikar buri. Shamsuddini da Fatima kun yi aure muna murna. Farko sai na sako Allah sarki gwani makagina. Ya sarki mahalici na ka amince in yi wake na. Ka ƙara salatuka Allah a gurin Mahmud masoyina. Wa alaye kasa da sahabbai su suka zan matsanina. Yau ga ni jan bango an yi aure ina murna. Dole ne baitukan aure da salo na rawa ina takowa. Shamsuddini da Fatima kun yi aure na soyayya. Da ku zauna lafiya galalau a tsakani kar da aje ko. Komai daɗi na soyayya aure shine cikar borewa. Shamsuddini da Fatima na gan ku kuna ta annuri. Riko da amana kar ku saki ku kyale duka yan sharri. Biye ne magama na ku Allahu ya sanya alkhairi. Na ce Allah sanya alkhairi. Sannan ya kare duk sharri. Na gan ku kuna ta annuri. A tsakani kar ku yi gori. Ango a gare ka na zo. Shawara zana furzo. Na san ka kana da kwazo. A bikin kaka mu mun zo. Ga amarya yar amana. Fatima yar amana. A gidanka za ta zauna. Dan Allah rike amana. Karkabar ta dinga kuka tunda haƙi na kanka. Shawara ta sai ka ɗauka. Fatima ga ta gunka. Ta zan mata gare ka. Amana aka baka. Sanadin so kun yi aure har ma kun rufe kyaure. Domin dai ga ku tare ba ma fatan ku ware. Kun fita sahun gwagware. Yau amarya kin yi dace. Yau ke dai kin yi zarce. Kuma Allah ya amince. Shi aure nasara ce. A gida karki yi kwance. Ki zama a bar kwatance. Ga angonki amarya na gan shi babu karya. Akushi ya doke kwarya. Gaskiya ta doke karya. Lamarin ku babu karya. Kun yi auren soyayya. A gare shi kiyo biyayya. Tunda dai kun kama hanya. Sunna ce za ku raya. Ga ango ga amarya. Ga biye babu karya. Tamburan ku na zo da doka. Ango amarya kun yi aure. Wallahi kun yi aure. Na rantse kun yi aure. Shamsuddini da Fatima Allah ya bar ku tare. Ga dangi har iyaye na gansu suna ta murna. Sai ga biye magama nima din nayi murna. Tambura na doka waka ta na rera. Ga sauti na ta tashi a gurin nan babu fashi. Ga ango ga amarya Shamsuddini da Fatima kun yi aure na soyayya.